Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da ni Salisu Abdulsalam a wannan channel ta mai albarka mai suna Salisu Tech. A ƴan uwa, bidiyon mu ne bidiyo ne mai matukar amfani ga duk wani musulmi na faɗin duniyar nan, wanda in dai kai musulmi ne, na zo muku da wasu muhimman application guda 5 ko guda 6 wanda in dai kai musulmi ne ya kamata a ce ka mallaki wannan application nan. Amma dan uwa, kafin mu nuna muku wani irin application ne suke aiki, muna buƙatar idan wannan farkon zuwan ka wannan channel ko ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, muna buƙatar da ka daure ka zo na kaza ka ji alama a rubuta subscribe, bayan ka danna za ka ta karama karrawa ta bayyana domin muna ɗora sababbin bidiyoyi za su nan muku. Nagode. Sannan idan wannan bidiyon ya burge ka daure ka danna mana alamar liking, sannan ka tura ma ƴan uwanka WhatsApp da Facebook da sauran chatting. Nagode, mu je mu fara bidiyon. So amma dan uwa, muna da unka da ka daure ka wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin gaskiya bidiyon zai dan yi tsayi, amma in ka tsaya ka kalla tun daga farko har ƙarshe kai zaka amfana. So yanzu abu na farko da zamu muke bukata yan gabatar da shi wannan bidiyon, zaka je ka nemi wato ainihin Google Play Store na wayarka. Idan kana amfani da wayar iPhone ne zaka je ka nemi App Store na wayarka kamar da kuke gani gashi nan. So zaka zo ka danna akai. So bayan ka danna akai zaka je yi searching zai bude. Kamar ko da yaushe zamu zo inda ake searching nan gurin search for app din, sai ka danna akai. So bayan ka danna ba zai buɗe ma haka, to zaka zo kai searching din. Da farko zaka zo ka fara searching din kamar da kuke gani Quran for Android kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani bayan ka danna kamar da kuke gani da zaka sun kawo mashi gashi nan Quran for Android kamar da kuke gani sunan shi. So bayan ka danna zaka yi searching kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani zaka yana searching, zaka ja shi zai gama kamar da kuke gani. Yana searching, zaka ja zai searching zai kawo mashi. Ana dan matsa mai tukuna shi sabo yana dan doubting kamar da kuke gani. Still yana searching. Yawa, so kamar da kuke gani bayan kai searching da zai kawo ma wannan application na Quran kamar da kuke gani. So yanzu ala misali idan ka zo ka shiga kamar da kuke gani, ni yanda da kuke gani na riga na download din shi farko ne saboda bana so bidiyon ya tsayi. So kamar da kuke gani kun gani yadda cikin shi yake kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani bayan ka zo zaka zo ka danna akan open, sannan kuma bara ku gani mutanen da suke download application sama da mutum miliyan 10 ne suke download din shi. So kuma da kuke gani wannan muhimmin application ne wanda in dai kai musulmi ne ya kamata a ce kana da wannan application a wayarka na Qur'ani. So kuma da kuke gani bayan zaka sai ka zo ka danna akan open kamar da kuke gani. So bayan ka danna zaka ji zai searching zai bude. So fuska ta farko da zai fara buɗe ma ita ce fuska zai tambaye ka da farko in ka buɗe kai download din required files. So ni already na riga na download yanzu, bayan kai download din sai zai kawo wannan fuska. So kuma da kuke gani fuska ta farko nan zai baka dama ka shiga sura ne kamar da kuke gani. Yanzu ala misali idan ina so zan wannan karatun sura Al-Fatiha kamar da kuke gani. To yanzu ala misali bara mu danna akai. So yanzu bayan ka danna kamar da kuke gani yana da rubutu mai kyau, sannan yana da wannan mai kyau, sannan idan kana so karanta wani application zai taimaka ma za ka karatu Qur'ani sosai, wanda ko da kana gurin da baka damu da Qur'ani ya karanta, to insha Allah yanzu wannan ko kana so karatu Qur'ani baka tare da Qur'ani, so kana dauko ka da zaka yi karatun ka cikin sauki, kuma sannan yanayin yadda yake a rubuce Qur'ani haka yake anan. So kamar da kuke gani ala misali idan kana so kuma wani malami ya rika karanta ma kamar da kuke gani, zaka zo ka danna anan kamar da kuke gani. So yanzu ala misali zai tambaye ka to yanzu kana danna wannan good din kamar da kuke gani, zaka yi download din qira'a na malami. So ya zaka ka zabi malamin da kake so ya karanta ma ya ringa karanta ma. Yadda zaka yi shine zaka zo nan kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani ala misali da zaka zo wannan dan alamar da zaku gani gashi nan, wannan dan aro zaku gani gashi nan yayi ƙasa. So sai ka danna akai. Bayan ka danna nan duka malamai ne, zaka select din malamin da kake so ya ringa karanta ma. So anan zaka zabi malamin da kake so ya ringa karanta ma. In ka zaba daga nan shine sai ka zo kai download kamar da kuke gani. Yawa, so ne da bara wani ala misali bara ne download din qira'a wani malamin ku gani kamar da kuke gani. So bara ne select ne ma qira'a wani malamin ne download din kamar da kuke gani na dawo sai. Yawa, so kamar da kuke gani ni yanzu nayi download din qira'a ta wani malami. So yanzu ala misali yanzu idan kana so kai play din shi zaka zo ka danna wani alama da kake gani. So bayan ka danna zaka ji na play, ni kamar da kuke gani yanzu na cire sautin. Saboda wannan sautin na Alqur'ani ya dan matsala ta strikes. To kamar da kuke gani yanzu bayan ka bude shi da ga yana ma qira'a yana ma karatu, yanzu zaka yi ne amma ni na cire sautin ne kamar da kuke gani. So yanzu ala misali da ka zo ka shi nan ala misali yanzu in kana so kai ka saita so nawa kake so malami ya dinga karanta ma, zaka ka danna anan kamar da kuke gani. Bayan ka danna yanzu zaka yi selecting kamar da kuke gani. Kamar da kuke gani yanzu in ka danna zaka yi selecting nan ala misali yanzu nan kamar da kuke gani Al-Fatiha nan an ce from kamar da kuke gani. From gashi nan kamar da kuke gani, yanzu nan from kamar da kuke gani gashi nan Al-Fatiha 2
al-Fatiha. Na alal misali za ka iya zaɓa yanzu a nan gurin daga Fatiha zuwa wace sura kake so a karanta ma kamar da kuke yi. To sai ka zo ka danna akan wannan dan aran da kuke gani gashi nan, wannan dan aran da kuke gani sai ka danna akai. So bayan ka danna yanzu alal misali ita Fatiha yanzu kana so gashi nan kayan so nawa kake so a karanta ma ita gashi nan zaka abin nan. So sannan from al-Fatiha to yanzu ka zo ka shiga wannan nabi kamar da kuke nan. So bayan ka danna gashi nan shi ma daga Fatiha zuwa ayata kaza. To shine dama Fatiha ita ce ta farko, sannan sai ka zaba zuwa ayata nawa kake so a karanta ma, ko kuma yanzu alal misali yanzu nan alal misali na dauka yanzu nan daga na farko yanzu daga Fatiha daga kan Fatiha ita ce ta daya zuwa yanzu kamar yanzu nan sura ta 5 to za a karanta min su gaba ɗaya, za a karanta min su. Yanzu alal misali kana so yanzu ka zaba so nawa kake so a karanta ma duk kowace aya kenan kowace aya kenan. So yanzu zaka zo ka danna anan alal misali gashi nan play set of verse gashi nan. So yanzu ka danna anan za a karanta ma aya so nawa kake so ka zaba, kamar da a wannan so nawa kake so a karanta ma sura yanzu alal misali kamar wannan suratul Fatiha din nan zan iya zaba a karanta mi ita su biyu. Yanzu alal misali bayan an gama karanta min suratul Fatiha an kai karshe, so za a ƙara dawowa ƙara karanta min ita. So idan ka zo ka dauki na biyun nan kamar da kuke yi, shi kuma kowace sura a cikin suratul Fatiha so nawa kake so a karanta ma ita. Yanzu ka dauka haka zaka iya zaba su nawa, yanzu in so ɗaya ne zaka sa su, in so biyu ne, in so uku ne, in ka sa loop to har ba ƙarshe to sai iya inda ka je ka gaji ka iya wannan ayar. Yanzu ko da hadda a baka wannan ta hanya mai sauki zaka iya zauna karanta, sannan ko baka je ga wannan gaban malami ba ta kan wani hanya zaka iya zauna ka rika hadda sosai ba tare da ka ji kura ba ka ji gurin malami ba. Saboda yanzu anan zaka zaɓi dukkan malamin da kake so dinga biya ma, sannan kuma zaka zaɓa su nawa kake so dinga biya ma. Yanzu zaka iya ɗaukar loop ɗin nan ka ala misali ya ta biyawa har sai ka ji wannan ayar ta zauna a kanka. So yanzu shi kuma wannan application ɗin ba iya nan aikin shi tsaya ba, zan yi ne a takaice iya inda na ga zan abin nan. So yanzu sai nan zaka shigo bangaren jutsu kamar da kuke yi gashi nan zaka yi zo shi ma nan ka sanin sai bookmarks, sannan kuma sai kamar da kuke gani zaka zo ka danna wannan dan daddadin kwayo kwatsaye. So bayan ka danna ka shigo kamar da kuke gani zaka zo ka shiga setting kamar da kuke gani. So idan ka shiga setting yanzu zaka email shi Arabic mode, wato wannan na farkon kenan kamar da kusan yanzu in ka bai shi Arabic mode zaka ga ya juya. So kuma da kuke gani ya juya ga faɗin rubutun zai koma na Alqur'ani kamar da kuke gani. So zaka iya zuwa ka dawo kashe shi kamar da kuke gani. So bayan ka kashe zai dawo normal da yake, sannan zaka mai da shi dark mode yadda zaka ji yadda night mode yadda zaka ji din karanta ta faifa kenan kamar da kuke gani. So bayan ka zo ka danna akan wannan unbox din kamar da kuke gani. Yanzu bayan ka danna aka yanzu ba za ku gani mu shigo cikin wannan dan mu normal kamar da kuke gani. So yanzu ka zo ka shiga suratul Fatiha yanzu zaka gani yadda zaka samu sauƙin karantawa yadda haske bai dame ka ba ko da daddare idan zaka yi karatu. So wannan shine application ɗinmu na farko wanda zamu yi magana, wato wannan application na Alqur'ani kenan. So application ɗinmu na biyu wanda zamu yi bayani, dan uwa ka daure ka dona bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin inda kai musulmi ne ya kamata sai ka mallaki wannan application ɗin zamu yi bayani akai. Gaskiya bidiyon zai dan yi tsayi sosai amma an ka tsaya kalla kai zaka amfana sosai. So yanzu sai application ɗinmu na gaba wanda zamu yi bayani shine shi kuma Qur'an read kamar da kuke gani. Yanzu gashi nan anan kawai da har zamu danna ne akai kamar da kuke gani. Ashirin Qur'an read zaka yi typing din shi kamar da fito a jikin screen. So bayan kai sashin za su kawo ma Qur'an read da yawa, so zamu yi amfani da wannan ne kamar da kuke gani. Gashi ne Qur'an read offline kamar da kuke gani. So bayan ka dana gashi shi ma Qur'an read offline kamar da kuke gani. Gashi sun mai updating din shi, yanzu suna buƙatar mu updating din shi amma yanzu ba za mu update din shi yanzu ba saboda ina da yin amfani da shi. So kuma da kuke gani application din ba shi da wata MB ne, 61 MB ne yake da shi. Sannan ka duba za ka gani yadda cikin application din yake gaskiya yana da faifa mai kyau, sannan za ka ji daɗin karanta shi kamar da kuke yi. Sannan yana da rubutu mai kyau, sannan an mai tsari mai kyau wannan yadda tsarin shi wannan Alqur'ani yake. Sannan sama da mutum 500,000 ne suka yi download din shi kamar da kuke gani. So yanzu zaka zo ka danna akan open kamar da kuke gani, zaka bude shi. So ni kamar da kuke gani kun gana wannan yanzu direct yanzu kamar da kuke gani, ba za ku gana. So ni gana wannan kamar da kuke gani. So bayan ka zo kan naka sai ka danna akai. So bayan ka danna zaka je na sa za ga yana sashin zaka ja shi zai bude. So bayan ya bude nan na farko sura index, nan zaka shiga surar da kake so ne ka karanta yanzu alal misali. Bayan ka shiga zaka zaɓi surar da kake so karanta. To yanzu alal misali bara mu dauki farko wato al-Fatiha kamar da kuke yi. So bayan ka shiga cikin surar al-Fatiha kamar da kuke yi yanzu gashi nan da za ku gani, idan ku lura ku za ku gani yadda Alqur'ani yake yana da tsari mai kyau, yana da rubutu mai kyau da kasan normal da Alqur'ani yake na takardar kenan. So kamar da kuke gani yana da rubutu mai kyau, yana tsari mai kyau. Sannan shi wannan dama ka falla faifa kamar da kuke gani haka. Daga nan zaka shigo alif lam mim kamar da kuke gani gashi nan. Kamar da kuke gani to gashi dai da wannan shi wannan yana da application ne mai kyau. Sannan shi wannan kuma advantage din wannan sosai
shi wannan zaka iya yin zooming kamar da kuke idan ka ga wani guri kana karatu ya dan shige ma duhu ko na ba haka to zaka iya yin zooming su kuma da kuke yin shi wannan shi kuma haka yake aiki sannan zaka iya fitowa daga nan sannan bayan ka shiga idan ka zo kana so ka shigo direct zaka shiga resume ka gashi daga inda ka tsaya kamar da kuke yi so yanzu ala misali kana so kai sashen sura zaka zo ka shiga nan go to sura zaka shiga kai sashen sannan sai bookmarks sannan kamar da kuke yi sai lan qaida kamar da kuke yi to zaka zo ka danna akai shi wannan za a karanta ma alif lam ne yanzu ka danna alif din nan za a karanta ma ita zaka ji ta wannan va din nan za a karanta ma ita zaka ji ta saboda wannan sautin shi a matsayin ta strike shi yasa ba zan danna ku ji sautin ba amma yanzu da ka danna direct zaka ji sautin ya fito so shi ma wannan application gaskiya application ne mai kyau na alƙur'ani ne shi ma ya kamata gaskiya in dai kai musulmi ne sannan kana sa da ya kamata a ce ka mallaki wannan application ne sai application din mu na gaba wanda zamu yi bayani shine kamar da wajen zamu koma cikin Google Play Store din mu kamar da kuke gani zamu yi komai a takaice ne saboda gaskiya application na mai magana sana da yawa to in ka daure ka kalla domin gaskiya zaka amfana sosai so yanzu sai mu zamu yi sashen application mai suna qawaidi kamar da kuke gani gashi nan anan mu qawaidi kamar da kuke gani so yanzu bayan ka zo kan qawaidi sai ka sashen anan kamar da kuke gani so kamar da kuke gani nan za ku ga gashi nan littafin qawaidi gashi nan kamar da kuke gani littafin qawaidi rubutun hannun ware shi kamar da kuke gani so na riga na install din shi sannan shi ma an ka zo ka duba za ka gaskiya yana da kyau sosai shi ma yadda ka san normal yanayin yadda qawaidi yake yawanci ma wasu gaskiya ba san littafin qawaidi ba kamar da kuke gani kuma in dai musulmi ne kai ya kamata a ce gaskiya ka san karatun qawaidi domin gaskiya in dai kana musulmi baka san qawaidi ba gaskiya da sauran ka domin a ciki ne ma za ka koyi ya za ka yi sallah ya mainin ka'idodin sallar suke kamar da kuke gani so yanzu da za ka zo ka danna open kamar da kuke gani so bayan ka danna open yanzu ala misali za ka danna zai sacin zai bude so yanzu kamar da kuke gani littafin qawaidi yana sacin zamu ja shi zai bude kamar da kuke gani so yanzu kamar da kuke gani fuska ta farko zai fara noma ita ce wannan fuskar to zaka ja zai sacin zai bude so kamar da kuke gani kamar da ka saba a koda yaushe kamar da kake bude littafin qawaidi zai noma haka to shi ma zaka ja haka zaka falla faifa kamar da kuke gani gashi nan shi ma zaka fallo haka kamar da kuke gani to shi ma yanzu gashi nan zaka fallo haka gashi nan pejin shi na farko shine wannan dama so shi ma yanzu haka zaka falla kamar da kuke gani gashi nan zai falla kamar da kuke gani gashi nan yadda normal da pejin a wannan qawaidi yake gashi nan so gashi nan kamar da kuke gani so wannan shi ma shine littafi na biyu wanda zamu na uku wanda zamu magana littafin qawaidi wanda indai kai musulmi ne ya kamata a ce ka mallake shi to yanzu ala misali yanzu kai dalibi ne yanzu ka dauko littafin qawaidi kamar da kuke gani an yi shi ne da rubutun hannu da rubutun warash yanzu ala misali ko ka iya warash ba lalle ka karanta ka san me fasara take fi ba to insha Allah yanzu na muku shi ma application din da yake magana akan fasarar qawaidin kuma wanda da za ka karanta ka mishi fasarar qawaidin ba tare da ka abin nan kuma da kuke so yanzu idan ka zo ka karanta littafin qawaidi za ka ga a ƙasa a rubuta kashin fasarar littafin qawaidi kamar da kuke yi so za ka danna a kai so bayan ka rana shi ma na riga na da haɗu shi wannan littafin ma wanda ya fassara shi littafin qawaidi gashi nan wani Abubakar Sadiq Salim kamar da kuke gani sannan Bahaushe ne dan uwan kamar da kake gani sarai idan ka duba shi ma ne application yana da kyau sama da mutum 50,000 ne suke da download din shi kamar da kuke gani shi ma wani da cikin shi yake so bayan ka riga ka install din shi ma sai ka dole ka zo ka nan ka danna open so bayan ka rana zaka ji shi zai sacin zai bude to fuska ta farko da zai fara noma gashi nan gabatarwa kamar da kuke gani zaka shiga ka duba gashi nan sannan sai shafi na farko shine kaidojin tauhidi gashi nan zaka shiga duka duba a karanta gashi nan zaka zo na karanta gashi nan kisho gashi nan duka ne da cikin qawaidi yake duk abin da yake a cikin wancan qawaidin da mu dauko na farko to akwai shi a cikin nan fassara shi ne an riga an fassara kamar da kuke gani babin sunonin wanka babin farallan wanka gashi nan ka'idojin sallah gashi nan menene duka gashi nan zaka duba littafin qawaidi wannan fassara littafin qawaidi ne complete da Hausa yadda za ka karanta ka fahimce shi sosai a matsayin kana musulmi so yanzu littafin mu na gaba wanda zamu yi magana akan shi shine kamar da kuke gani so kamar da kuke gani sai fassarar littafin shi ma gashi nan shimawi kamar da kuke gani shi ma zaka zo ka danna akai so bayan ka rana shi ma kamar da kuke gani wani da cikin shi yake kamar da kuke gani bayan ka duba shi ma za ka gani da cikin shi yake shi ma kamar da kuke gani shi ma kun ga da cikin shi yake sannan kuma shi ma wannan Abubakar Salihu a wannan Abubakar Sadiq shine ya upload din shi kamar da kuke gani shi kuma sama da mutum 10,000 ne suke download din shi kamar da kuke gani sannan yan bashi in ka duba zaka 2.3 ne yan bashi ma ko MB ku bai kai ba so zaka zo ka danna kan install kamar da kuke gani so wannan da yake install din shi ba amma yan bashi ba ta da yawa to yanzu zaka ja zai install kamar da kuke gani bai da wani MB mai yawa kamar da kuke gani yanzu zai install kamar da kuke gani yana dan sakin zamu ja zai install kamar da kuke gani
so kamar da kuke gani shi ma wannan fasalin littafin Ishimawi idan kai da download din shi kuma da kuke gani zai noma haka, so zaka zo ka danna akan open kamar da kuke gani. So bayan ka danna akan open zaka jira zai yi searching zai bude kamar da kuke gani yanzu yana searching still. So shi ma wani da yanayin da cikin shi yake gashi nan, zaka zo ka danna kai kamar da kuke gani gashi nan kamar da kuke gani. Kamar da kuke gani kun gani shi ma zaka zo kai searching ka shiga ciki ka duba kan wani yana shi kuma yana cikin shi yake kamar da kuke gani. So shi ma wani application ne mai kyau wanda gaskiya kamata a ce ka fahimci ka mallake shi tunda littafi ne na Ishimawi kamar da kuke gani. So littafin mu na gaba wanda shine na ƙarshe wanda shine zamu rufe da shi shine fassarar littafin Akhdari kamar da kuke gani gashi nan. Wanda shi ma gaskiya yana da matukar muhimmanci a cikin mu mallake shi duk da dai kusan ɗaya yake da qawaidi amma gaskiya shi ma yana da matukar muhimmanci saboda shi yana da shi akwai cikakken bayani akai modern ma yadda yake a cikin qawaidi kamar da kuke gani. Zaka zo ka danna kan open bayan ka yi installing din shi. So kamar da kuke gani bayan ka danna kan open shi ma kamar da kuke gani gashi nan shi ma direct kamar yadda tsarin qawaidi yake shi ma kai gashi nan gabatarwa shi ma shimfiɗa shi ma gashi zaka shi ka duba kan yanayin yadda cikin shi yake gashi nan kiyaye iyakokin ubangiji gashi nan duka zaka ka duba gani. So a dukkan dai anan muka kawo ƙarshen wannan tutorial namu. Dan uwa idan wani farkon zuwan wanka wannan channel tamu ta Salisu Tech muna buƙatar daga daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa samun na muka muku videos. Nagode sanai da wannan bidiyon ya buɗe ka daure ka danna mana liking sannan ka tura ma 'yan uwanka WhatsApp da Facebook da sauran chatting. Nagode kasance da ni a wani sabon bidiyon.